yaushe ne zan daina kuka akan ki Farida? Firdausi ta daga tuta. Yau Farida Nabil ta wuce da ba damuwa, gashi sun ban kuma Zainaba kanwar ta na aura. Kwashewa sanda mai sauyayen makar ka zama kosawa. A baya waka ta takwas akan ta na yi tsayawa, to matsogar waka ta tarra zan yi biyawa. Ka ji baban su Farida baya ya kokawa, har yaban Zainaba kanwar ta dan wankewa. Gashi Firdausi ta yi mun halacci ban ba, yau na tunta kiyamai da gurba ta kiyawa. Na kira Zainaba nan a take ta yi ɗagawa. Ya gida ya haƙurin mu domin kai gaisawa, na lamar ta mata ya makai tsarawa. Sai ta ce ita kuma ai ayanta ta yi riƙewa, dan Farida da bakin ta gunta ta yi roƙawa. Kin ga cutar nan banganin da zan miƙe ba, in kwarai ya yi hali kamar ki zama da miƙewa. Sai ta fara zuba da hawaye, tana ta shashshekar babu yar uwar ta a raye. Ta ci alwashi tun da ta ci sai ta cinye, baba tun ta bari tun da baba ma ya janye. Sai ta ɗan shiro jim kaɗan da murya kare, ya kamar yau kuma za ka zo ka sa in janye. Faɗa wa Firdausi Farida ga ta bata ƙare ba, ko dabarin ta hawayen ta zan ƴantarwa. Sake za ya bige ni, tausayin ya Firdausi shi ya kada izani. Tun da barai na Farida ita take tausani, gashi kullum roko take na daina tunani. Karya make na hawan jini ta zo ta rasa ni, ga wasiya ta Farida kuma ba zan rushe ba. Gashi Zainaba ce kam kamar gamo da kasawa. Saurare ba za ka kasa faɗi ba, mai yasa to auren su shin ba za na hada ba. Zan fada wa Firdausi san ba zan boye ba, ta yarda aure na hada su to fawace babba. Ko da na san Kanuri ba su yake shi ba, to zaton da nake dai kamar ba za ta kiya ba. Ku ƙara saurare har bikin ba zan boye ba, na zo da labarin yadda duba kai karewa. Farida Nabil ta wuce da ba damuwa, gashi sun